Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan wata jaruma kenan da ta fito da tsiraicinta take nuna mutane cewa wai lokacin da ta fara maɗigo shine hannunta ya tsiyaye haka. Kamar yadda za mu kawo muku cikakken bidiyon a cikin wannan channel namu mai albarka mai suna Tushen Hausa 24. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu masu sauraro. Barkanmu da jimin sake saduwa da mu da ku a cikin wannan rata mai albarka. Labarai da mudumin su kamar da kullun yadda mun saba kawo muku zafafan labarai. Sai ma wannan channel namu na kuma albarka mai suna Tushen Hausa 24 ya leka halikon zafin batu ne na wato jarumar TikTok bayan wani sa'in sa da hada su da yan uwanta yan TikTok ya sa har sun yi musayan yawu tsakanin su yayin da take cewa ita da ta yi maɗigo ko da maza za su kare a doron duniya ba za ta yi maɗigo ba saboda da ka fara yin maɗigonta har wato nunonta sun kare baki ɗaya. Yau mai sauraro irin wannan abin yana faruwa akan irin wannan batutuwa. To mai sauraro kan cika ku da surutu da ga cikakken batun yana zuwa. To amma kafin cikakken batun idan wannan shine zuwan ka na farko kan wannan channel namu mai albarka mai suna Tushen Hausa 24. Sabon hannunka mai albarka ka danna mana alamar subscribe kana ka danna mana alamar ta ƙararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun zafafan labaran mu ingantattu kuma darada da jarumin ɗora. To ita dai wannan jaruma ta fito kan social media ta yi magana a kan cewa ita dai ko da maza sun kare a doron duniya ba ta taɓa yin maɗigo ba saboda ta gwada yin maɗigo da ƙarshe kuma kalli yadda nononta ya tsaye kamar yadda take nuna mutane a cikin bidiyon. To mai sauraro mu dai ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya shirya, Allah ya shirya, Allah ya shiri masu yin irin wannan halin. Mun gode kallon wancan namu mai albarka mai suna Tushen Hausa 24. Subscribe, like and share. Mun gode.